Na rago na dadi hikima ine kowa da kowa murnar zagayowar hutun karshen mako, happy weekend. So duk ranar asabar kamar kullum muna sakin sanda, so yau ma haka za mu saki episode 21. Ragowar satuttuka wasu ana samun su, wasu mu saka 8, wani kuma sai 8 din ya wuce, so wannan sun faru ne disu technical issues. So amma mun yi correcting, mun gyara insha Allah yau karfe 8 daidai zaka ga sanda episode 21. Sai gadi na gaba, sai albishin ne ga mutanen Maiduguri. Yau ina cikin garin Maiduguri, yau asabar da lahadi zan yi kwana goma. So ina kira ga yan aji shida da kowa da kowa, zan yi wasan sallah a Maiduguri sai Allah bai nufa ba, to sai yanzu na cika alkawari na zo, duk da sallar ta wuce still suna ta cewa su na shigo lalle ma da yara da manya yan kowa da kowa ma da yawa da za mu yi sallah shuɗin da ba mu yi ba yau asabar, gobe lahadi, kwana biyu za mu yi mana yi. So ina kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kaɗe duk wasu fitintunu da suke faruwa, Allah ya kare musulunci da musulmai a duk inda suke, da rabbana. Sanda wai sai gudu kake, ina fatan dai lafiya. Ya meli ladi. A'a, so nake ka daina kukan. Na kwalla. Faɗa min me ya faru da kai. Na kalala, baka ga abin da ya faru da shi ba, ya kamata ka mai uzuri. Idan nayi uzuri kafiri ne ni. Me zan ce wani rabar alaji? Me zan gaya alaji ka gaya kai nake gaya? Sai kuna yaransa, ya kamata ku dinga ba shi shawara. Mai gida ajali, na yarda da kowa na da sa'o'insa na sa'a, na yarda da sanda yana cikin sa'o'insa na sa'a ne, amma yana dab da yankewa. Kaga ka gaya mun irin wannan maganar. Salamu alaikum. Amma ne ka salam. Yanzu nan na ga an ɗauke wata mota a ƙofar restaurant ɗin nan. Shiga wata mu je mu dawo. Ai gaban ka. Shiga. Na ga ka ɗauki abin da wasa, ko ba motar ka bace. Mota ta ce.